sani aka ce gina duka jikina ya sauya ya zama tamkar mai jinya. Me sanadi soyayya ce me sa mutum mai susuce cutar suwa ka gayawar rike. Ga labarina ranar da na ganta bar kauna na je na fada mata sirrina a lokacin bata amsa ba na yi ta zuwa ban daina ba so me yake ta buganta ke. Ce mene ma yakan samu ni nasara ta amsa min na sha wahala kan ta yarje min ni ta gwagwarmaya da salon gauna muka fara waya a dare rana na fara birge ta nan take. Soyayyar mu har ma ta yi nisa a tsarin kauna min nausa ni ba na ganin zamin kosa daga na yi kira ta ka amsawa kirar matakan da ban kewa nake ga ta neman san gaske. A kwana a ta share mun saba rabuwar mu ba za ta min kyawu ba. Jiya na yi kira ba ta dauka ba shi mai laifin da na yi mata sabon da na tura mata to har yau ba wani dan aiki. Abubuwan abin da iso ranar kuna ga illar so ina zaton ni dai tafi so ashe wani zai shiga zarinta ta bar ni nake wahala kanta yau ta sanya zuci ta sarge. Da mata suna da rauni domin abin yaro da ne mun saba wata yada ne shi ta ci amana ta kenan ko tsarin yan mata kenan ta yaudare ni ya zai na sake. Silar kauna na koka an yi dare na soyayya mun fara so har mun saba ashe za ta bar na